Yanzu a rayuwar da muke ciki yawanci za ka ga mutane a hassale suke. Akwai yanzu muna da social media da sauran abubuwa da ka yi magana kafin wulƙawa, kafin ƙiftawar ido zan ce, za ka ga maganan nan ya ji. Za ka iya yin kuskure. Mutane ba za su tsaya su yi tunanin maganan da za su faɗa ya sauran mutane za su ji. Abubuwan yanzu da muke fuskanta a duniyar da muke ciki yanzu, crisis ɗin da ake na shi wannan rashin emotional intelligence ɗin, ƙalubalen da ake fuskanta a rayuwa yawanci saboda wa'annan abubuwan ne. Na ce a wuraren ayyukanmu ana samun wa'annan matsaltsalun, a makarantunmu ana ba ma harka kawai academic, ana manta da yadda mutane za su yi managing emotions ɗinsu. Sannan a society ɗinmu shi ma babu empathy, babu komai. So ire-iren wa'annan abubuwan, to ta yaya za mu iya matsawa daga wannan duniyar da muke zuwa sabon yanzu inda muke? To wannan lecture, wannan bayanan da na yi na kawo yadda za mu iya wannan abun. Akwai wasu steps da strategies, shine na ce mutane za su iya improving self awareness ɗinsu. Za ka iya irin haka tare da in ka tashi da safe ka ce to yau ya yanayi na yake, me nake tunani, so sannan kuma yanayin nan da nake taya zan yi mu'amala da sauran mutane. Gane yanayin da kake ciki shi zai baka daman kasancewa ga yadda za ka